Wata rana wanda daga cikin yaran Rabe ya hau dokinsa ta kanas ya zo wani gari na ƙasar Borno da ake kira Kujiba domin ya karɓi haraji daga hannun mutane. Ko da ya tambayi haraji nan da nan mutanen Kujiba suka tara masa shinkuna 500 suka bashi domin a wannan lokaci da su ƙasar Borno ke aiki kamar kuɗi. Domin yadda ake tarairaya tasa an ciyar da shi ya sha mai ya koshi dokinsa ya ci hatsi har ya bari. Da ya rage 'yan kwanaki kaɗan zai tashi daga garin sai da ya sake wa talakawan garin nan wani ajin ya sa suka tara masa waɗansu shinkuna kamar metan ya amsa ya juye. Ana nan dai yaran nan ya yi asubanci ya hau dokinsa ya ratsa gari ya fita. Wai gani mini fuskar mutanen garin nan sa'ad da suka ji ƙarar kofutun dokinsa ta cikin rariyar garinsu. Kasan sai murna. Abin mamaki gari na wayewa sai gashi a bakin kofar Gujiba. Ashe da ya tafi har ya kusa isa Anzai kamar mil 4 kenan daga Gujiba sai wata zuciya ta ce masa ai mai koma. Bai amshi komai ba ga mutanen Gujiba tunda iyakar abin da ya amso kenan. Sai ya kare linzamin doki rakatab sai Gujiba. Da zuwansa mai gani ya tambaye shi ko lafiya isa ki dawowa sai ya ce sa'ad da na fita ne ina jin wani zakara na garin kai na mini ba'a. To zakara kuwa ai bai kyautu wa yaron Rabe ba'a ba. Wannan carar da zakaran nan yayi bakin shuku 100 take. Haka kuwa suka biya tilas.